Jama'a Niger, salamu alaikum. Yau rana ta shidda watan Février 2021 mu jama'a na UFPR Union des Forces Patriotiques pour la refondation de la République mun fito. Mun fito da magana bisa abubuwan da suke faruwa a kasarmu ta Niger. Mun gani election na farko, zabe na farko wanda an kai an yi sata. An yi sata da bindigogi. An hana mutane su ta yi zabe. An hana mutane su yi magana. Mutanen ga wanda suke mulkinmu sun hana komi a kasarmu. Dan shi na yau mun fito mu gaya muku, ku tashi tsaye, ku tashi ku kama mace ko namiji, matashi ko tsofo. A shekarun ga 10 da sun ku huce, kun ga abun da kasanmu take ciki. Kun ga mutanen ga sun zalunce mu, sun zalunci kasa, sun ci amanan kasa. Da wayanda suke kama musu dan saboda kudi, ba dan saboda suna bukata Niger ya ci gaba, a'a dan saboda aljifunsu su cika da su da iyalan nasu. Dan talaka a shekarun ga 10, dan talaka shi ya ga wahala. Dan talaka bai karatu, dan talaka bai da koshin lafiya, dan talaka bai da abinci. Da Allah, ‘yan uwa, ku tashi. Tanda mu ta musu magana, ai ta magana. Kullum Niger muna ta magana. Magana ya kai wurin da magana ta isa. Yanzu harka karfi ce. Suna so su kwace muna kasa, su hana mu hakinmu. Dan mi? Dan saboda kansu da iyalansu. Ya kamata yau, ya kamata a ce mun waye, mun kai wurin da wani zancen mu saya wai muna ba su hankuri dan su taimaka muna, su muna sassabci. Wannan zancen sassabci ya kamata ya isa. Ya isa. Hakinmu ne. Niger kasanmu ce. Niger tamu ce. Bai kamata dan Niger yana zamne cikin talauci a zo ana taka su. Niger ba mu taba ga yaki irin wanga ba. Shekara 10 ana yaki. Ana cinye kudi, ana tura ‘yan uwanmu soja, ana kashe su. An kashe talaka. Bai yi ba. Ya isa. Abu ya isa. Dan shi na yau mun ka fito mu gaya muku, ‘yan Niger mu duka gaba daya, mu tashi wayan ga mutane, mu san matakin da za mu dokan musu. Wayan ga mutane babu hukunci. Kudi ba an cinye kudin da ya kamata a sai makamai na yaki, sun cinye. Allah ya tona asirinsu. Kotu ba su ce komi ba. Suna gani inda dan talaka ne ya yi sata ko gari rogo ne da $5, za a kama shi a kai shi kaso. Amma tunda wayan ga su suke mulki, a sace mana miliyarori, a gayi sunayensu, a gayi zaluncin da suke nan gayi, kuma kotu bai ce musu kala ba. Kuma talaka yana jira wayan ga mutane su gyara muku kasa. Wayan ga mutane azzalumai, munafikai, barayi su zo suna mulkinmu, suna gwada ma talaka azaba.
To mu ba mu yarda ba, dan shi na muna kira gare ku, ku tashi wanga le 21 février ku zabi adali wanda zai gina mana kasa, wanda zai ji tausayin talaka, wanda zai taimaka cikin harkar likta, harkar karatu, diyanmu su yi karatu. Ba mu zamana kullum diyansu sai su ta can kasashen turai su yi karatu su dawo kuma su mulke mu. Su yi diyansu su yi, dan talaka bai da haƙƙi cikin ƙasa ne, yana da haƙƙi. Ba mu son kasanmu ba ne, muna son kasanmu ne, dan shi na muka tashi muka ce yau abu ya isa haka nan, kuka ya isa, tsoro kowa ya fidda tsoro cikin zuciyar shi. Mutuwa guda ce, in ta zo ne, ko ka yi yaki ko baka yi yaki ba, kana kwance ko ka ta cikin toilet kin naka, ni Allah ya ce lokacinka ya kai ne. Kenan in muna roke gare ku, muna rokonku tsoro ku fudda shi a zuciyoyinku, ku tashi mu kama kasanmu, ku tashi mu gina kasanmu. Gina kasa bai yi da karya, gina kasa bai yi cikin zalunci, gina kasa bai yi da munafiki. Nan muna zamne babu abun da ba mu gani cikin ƙasarmu ta Nijar ba, babu shi. Mun gani an zalunci mutane, har masu karatu an kama su kaso, 'yan acteur société civile an kama su kaso. Kai ma'aikacin gwamnati ne baka tare da su, za a kama ka kaso, a fidda ka aiki. Kuma wayanga suke adalci suke yi, ba mu yarda ba. Muna roko gare ku, ku tashi gaba daya mu ceci kasanmu, mu kama kasanmu, ko da karfi ko cikin zabe, amma mun yi so a yi shi cikin zabe, mu amshi kasanmu. Salamu alaikum.